Kamar yadda Hausawa kan ce tsautsayi baya wuce ranarsa, a yau Alhamis 11 ga watan Yuli na shekara ta 2024 al'umma da dama a garin Dutsen Alhaji Abuja suka jiyo karar fashewar waɗansu abubuwa inda aka rika hango wuta da hayaƙi daga nesa. Wasu daga cikin al'ummar yankin sun ruga gurin da abin ya faru domin ganin ko menene yake faruwa. Bayan an ɗan natsa kaɗan na halarci ainihin gurin da abin ya faru, wato Dutse Junction da ke kan babban titin zuwa Kubwa, inda tankin wata tankar mai ya fashe a wani gidan mai da ke yankin. Duk da cewa fashewar tankin motar wanda an riga an juye man daga cikinsa ya kama da wuta, ba a sami rasa rai ko shafar waɗansu gurare da ke makwabtaka da gidan man ba. Sai dai akwai buƙatar faɗakar da al'umma wajen kiyaye saurin zuwa kallo gurin da aka ji karar fashewa irin wannan, musamman ma fashewar tankar mai, tukunyar gas, tashin bam da dai sauran fashewar abubuwa da kan tada wuta, saboda mafi yawancin 'yan kallo da suka fara zuwa irin waɗannan guraren ne suke halaka a yayin fashewa ta biyu ko haɗurran da ke biyo bayan fashewar ababen. Na biyu kuma akwai buƙatar kiyaye kafa guraren sayar da irin waɗannan abubuwa a kusa da gidajen al'umma ko da hada-hadar su, domin haɗarin fashewar abubuwa masu tayar da wuta na iya haddasa asarar rayuka da dukiyan al'umma masu yawa. Da fatan Allah kiyaye, amin.